Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan uwa barkamu da haɗuwa a wani sabon bidiyo wanda a yau insha Allah zan nuna muku wannan sabon platform wanda ake kira Alpha Flan. Wannan platform ne mai kyau kuma insha Allah in kun yi amfani da shi za ku samu kuɗi sosai da sosai. So ga mai ra'ayi idan ka duba description na wannan bidiyon na ajiye link ɗin za ka ɗauka ka je ka register, zan nuna muku yadda komai yake. Da farko idan ka shiga link ɗin da yake a description zai kawo ka browser ka, zai buɗe ka kamar nan. Abin da ake bukata kawai shi ne nan ka zaɓi na farko enter your mobile number, za ka rubuta mobile number ka. Zaɓi na biyu kuma kowa da yake harkar platform ya san wannan caption ita za ka ɗauka ka rubuta mana. Kun ga nan idan kun kula abin da yake nan shine 6639. So nan za ka zo ka zaɓi password guda 6 zuwa sama, nan ma za ka zo ka confirm ɗin wannan password ɗin da ka sa. So bari mu yi in practical kamar misali na shi ne 080, idan 080 ne ka sa 80 banda jiran farko 080 36 76 so sai ka zaɓi wannan caption da suka ce. So idan ka ga ba ka gane ba za ka iya taɓa kan caption domin ya canza ka gane wanda kake so. Za ka sa 82 72 sai ka zaɓi password kamar ASDH guda 6 ASDH guda 6 ka sa to sai ka danna kan register. Kana register zai nuna maka successfully ka register. Sun baka referral bonus ko sun baka welcome bonus na naira 700. So ga plan ɗin da suke da shi akwai na 3000 wanda kullum za su baka naira 300, akwai na 5000 wanda kullum za su baka 550, akwai na 10000 wanda akwai na 10000 wanda kullum za su baka 1200, akwai na 50,000 shine kullum za su baka 6500. So haka package ɗin nasu yake. Idan kun kula da sanar da yawa sai ka duba iya ƙarfin ka. So mu yanzu idan muna so mu yi a na 3000 sai ka danna nan a 3000 kamar haka, sai ka danna akan wannan buy. In ka danna akan buy zai kawo ka getaway guda 3 wanda ake biyan kuɗi da su. So sai ka zaɓi getaway. So idan ya kawo ka wannan getaway ɗin ka zaɓi wanda kake ganin za ka iya biyan kuɗi a ciki. So a shawarce ni na ce idan kana so ka biya kuɗi ka zaɓi getaway na farko. So in ka zaɓi getaway na farko sai ka zo ka danna akan wannan recharge. In ka danna akan recharge zai buɗe ma inda za ka zo ka biya kuɗi. So kai tsaye yana kawo ka nan, za ka danna nan get beneficiary details. Kana dannawa kamar haka zai nuna ma account number. Wannan ita ce account number, kawai za ka yi dannawa ne akan nan zai yi copy. Sai ka je bankin ka kai fasting kai transfer. Idan ka zo gurin bankin da aka sa ka sa Wema sunan bankin ne, to kar ka tura kuɗin har sai sunan bankin da ka gani kamar sunanka something Suleiman Wani, to sai ka sunan bankin ya zama wannan Viv Games Limited. So idan bai zama haka ba ka kwafa account number ba daidai ba sai ka zo ka sake kwafa. Bayan ka gama wannan sai ka zo ka danna nan I have made a payment, okay I have paid, check now. In ka danna nan su kuma za su yi confirming cewa lallai ka biya wannan kuɗin. So kana gamawa haka zai ɗan scrolling haka ɗan jira. In dai ka jira kamar haka dai ba zai ɗau minti ɗaya ba sai ka koma cikin shi Alpha Flan ɗin. Kana koma cikin Alpha Flan ɗin abin da ya kamata ba za ka ga kuɗinka a nan bane akan balance. Za ka zo nan kan order. Idan ka zo kan order ka za ka ga wannan wanda suka baka kullum za ka samu naira 50. So abin da haka shi ne sai ka zo za ka ga na 3000 da ka siya ka kullum kuɗinka zai zama 350 kullum 350. So idan ka sa kuɗi yau ma zuwa gobe za ka iya cire wanke kusan nan da kwana 5 ka cire kuɗinka. Kuma kun sani duk wani platform yana yin kwana 14 ko kuma sama da haka ma. So wannan muna sa rai insha Allahu za mu samu sosai kamar yadda wannan platform ɗin gaskiya bai daɗe ba zai yi kwana ɗaya ba haka, kusan jiya aka yi launching wannan platform ɗin. So ga mai ra'ayi na ɗora link ɗin a description sai je register ya bi duk wannan wajen da na bi sai ya register da komai yanda zai sa kuɗin. Thank you, na gode. Ma haɗa bidiyo na gaba.